sarki
mazan fama. Sarkin Kabi na argun kusa habi Nijar ya zo hira. Sarkin Kabi Abdullahi ya hito ga yaye nashi milki ya kaura. Shekaru 21 ne yayi kan kujera ya kaura. Sannan sarkin Kabi Suleiman yayi nashi milki ya kaura. Shekaru 8 ne yayyo kan kujerar milki ya kaura. Sai sarkin Kabi Muhammadu Hodi yayi nashi milki ya kaura. Shekaru 23 ne yayi kan kujera ya kaura. Sarkin Kabi Sama'ila ya hau yayi nashi milki ya kaura. Shekara guda ne lakiyayye kan kujerar milki ya kaura. Sarkin Kabi Sama'ila karari ya hau ga milki ya kaura. Shekara 4 ne shi yayyo kan wannan kujera ya kaura. Sarki Yakubu na Bame yayi nashi milki ya kaura. Shekaru 23 yayi kan kujerar milki ya kaura. Sarkin Kabi Yusufu mai nasara ya hau kujerar ya kaura. Shekara guda 4 ne yayyo kan wannan kujera ya kaura. Sarkin Kabi Muhammadu Ba'ari ya hau kujerar ya kaura. Shekara guda ne shi yayyo kan wannan kujera ya kaura. Allah ji kan mazaje sun kaura. Alhaji Sama'il Muhammad Mera ta'aziyya ce yau mai yau mata. Sama'ila Muhammad Mera, Sama'ila kanta mazan fama. Sarkin Kabi na argun kusa habi Nijar ya zo hira. Sarkin Kabi Abdullahi Koga yayo sarauta ya kaura. Shekara 23 yayi kan wannan kujera ya kaura. Sarkin Kabi Sama'ila Sama ya hau sarautar ya kaura. Shekaru 32 yayi kan wannan kujera ya kaura. Sarkin Kabi Sulemana ya hau